Aku mai bakin magana a yau, mana zo zan yi magana a yau, magana a yau da magana a yau da magana a yau. Zan yi batu ne kan arewa, daga yara manya da tijan mu daya ban cirewa, ba mu da hankalin ganin mu ciji mu yi kashewa. Na lura da yammu baya kishin arewa, yaushe ne za mu fara kishin arewa? Yaushe ne za mu yi hankali mu kilewa? Masu mulki a tajirin mu hada da talakawa, mu hada karfi da karfe domin mu ceci arewa. Kowane aikin banza a kasar nan a ce arewa, kalli Boko Haram ta bullo ne daga arewa. Banga siyasa na shirme kana nema zuwa arewa, shaye-shaye matasan mu na yawan haukacewa. Dinafas sun fi karfi ne a yankin arewa, barace ana samun su ga yan arewa. Safarar mata a kai kasashe yawan su arewa, auren jinsi yin shi yake cikin arewa. Zan tambaya shi muna ina ne mu yan arewa? Ya zama dole ne mu gyara, ba sai gobe jibi ba, yanzu mu fara. Malaman mu da fadan mu ku ya kamata ku tsara, mu bukatan mu kawai arewa ta gyara. Masu mulki a tajirai duka ku gyara, mu bukatan mu arewa ta gyara. Kar ku manta muke kiwo da noma, kasuwanci mun rike shi da girma. Muna da yan siyasa da attajirai ma, manyan malamai har da fadama. Muna da profesoshi, muna da ilimi ma, ku da ya rage mana yau kishi muke nema. Aku mai bakin magana a yau, mana zo na yi magana a yau, magana a yau ne magana.